Momo, wai da gaske ne kana son Maryam Yahaya? Ai kai ka fi kowa sani. To wai kuma aurenta za ka yi? Kai ka fi kowa sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam Yahaya, ashe Momo za ki aura? Me zan yi da shi aina? To amma kuma ai sai naga soyayya kuke yi da shi da. Shi aina fa karfin ajin shi yanzu. Oke, yanzu kina nufin kenan ba kya son shi? Na riga da na mai nisa. Tarki mai haka, za ki yi ladama ba? Nadama? Ai ni da zan yi nadama ba. To me kika taka da kika ce ba za ki yi ladama ba? Ai ni matan manya ce. Ko nadama a tattare da haka. Hadiza gaban kin ji abin da Maryam Yahaya take cewa kuwa? To me a ciki? Oke, ke ma kina goyon bayan ta kenan. To kai ka ce wani abu mana. Na rantse da Allah za ka ji ka a gida. Maza. Wallahi. To amma kuma ai sai na ga shi Momo din ai abokin ka ne. Ƙwarai kuwa ko Ayuba ne ka san da shi tsuguna ya fanko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi.